Kada ku manta ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Salamu alaikum. Ya gida aiki. Ma fi mishkila. Kai, amma fa wannan rake fa. Wannan rake ne. Dai zaki kuwa. Toka. Sha'i. Ya iya gangara. Kai wallahi ba ku da mutunci. Haka ake yin karken. Ko da ɗi babu. No. Ya ji ma na ɓata mun rai. Kai yanzu haka ake abu na ɗulaken? Ai ni ban san ma nawa da ka sai raken ta ba. Oga zagaya. Zagaya oga. Rake sai ka ce ruwa. Ina wannan rake. Raken namu ne kaman biya wata? Ai kai ban ma fara sayar raken naka ba. Wai mili samu na nawa ne da kai ne ko kamar hankali. Raken ne naji kaman fiya wata kaman fiya wata inda ka san ruwan toka. Ga sunan 500. Wannan to alquran ko uban ka wai kai bai kudin raken nan. Wallahi ko uban ka wai kai bai. Tsaya. Ai da naga uban ka wai wallahi. Amma wannan rake naka shi ake kira da bunta siga. Zakin ya ɓaci. No.